mutane na yau wanda fim za mu interview a kansa ne. Jaruma. Hadiza Gabon, saboda me kika ce dama ke ce a cikin fim din Jaruma? Saboda na karanta labari kuma labarin ya yi min daɗi sannan na ce okay wannan idan nayi zai yi kyau. To ke Maryam yaya kin ji me ta faɗa? Wallahi sai dai ka zaba ko ni ko ita. Alinu yi musu magana mana. Babu ruwan Alinu. Kai mai sana'a bai kamata kai shiru ka kyale wannan lamari. Ana ziga ki wani jaruma. Kai dakata. Kai ke karku yi mana rigima a nan gurin. Kai da Allah malam gafara can kai kuma asuwa. Ni ma ban tsira ba kenan. Ya? Ke Maryam yaya kina jin maganganun da yake faɗa? San mun da shi daga cikin gida. Oh. Kin manta sanda kika shigo industry ko? A takaice, a wulakance, riga daban, zani daban, budu-budu. Baba TV